Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa. Uwa ba da mama. Maryama zo masoyiya. Ka faɗa ban ga laifinka ba. Da ba ta saka yin mu fargaba. Soyayya sa'a ce ko ba haka ba. In ka samu ba da barar ka ba. Rabbi ya baka ni ma ba zai hana ni ba. Na san tana da kyan hali ba zan musa ka ba. Dan ina gani kula da kai ta sa gaba. Addu'a nake muku junan ku rike dan Allah kar ku yo sake mahassada ku ba su kunya tarkon su ku tsallake. To mu tsallake. Ku kasance da tashan Mama Africa Hausa wato uwa ba da mama. A har kullun ni ne naku Yusuf Lazio. Kin zamo ta daya komai kin iya. Kina da kunya kuma kin iya soyayya. Yan mata ku zo ku koya a gurin Maryama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sa'ida Aminiya wadda kuka fi sani na da Zaria. Ina kira ga ɗaukakin al'umma ku ci gaba da kallon tashar Mama Africa Hausa. Uwa ba da mama. Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa Hausa. Uwa ba da mama. Mama Africa, Mama Africa. Mama Africa Hausa, Mama Africa Hausa. Mama Africa Hausa, Mama Africa Hausa. Shirin mu shakata, shirin mu shakata, shirin mu shakata, cikin shirin mu shakata. Mama Africa. Masu kallo assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu shakata, shiri na musamman da ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa, kuma a har kullum sunana Usaini Abdulkadir dan Hajiya, kuma a yau a cikin shirin kamar da yadda aka saba muna tare da Suleiman Tanko Ibrahim na mata. Ok, malam. a yanzu azumi ake barin dan tausaya maka tun da muna cikin watan azumi. Na san Allah zai kawo ranan nan. Yanzu kai da ni na malam ne kuna wani. A'a, a yanzu dai na barka. A'a, sai dai magana yanzu muke faɗa. Yanzu na kai na malam ne, washi ana malam tunda ana azumi. Assalamu alaikum. Salam. Shi yasa kake burge na ai na malam. Irin hadda makalamuri. Yawwa. To shikenan masu kallo kun san dai a bisa tarbiyya da kuma ka'ida na shirin. Mun kan je hutu ne takaitaccen lokaci inda idan muka dawo muke gabatar muku da bakonmu. To a yanzu ma mu je hutu ne takaitaccen lokaci. Inda idan muka dawo za mu gabatar muku da bakon namu zai gaya muku waye shi kuma daga ina yake kuma mecece sana'arsa. Muna dawowa. Mama Africa Hausa, Mama Africa Hausa. Mama Africa Hausa, Mama Africa Hausa. Shirin mu shakata, shirin mu shakata. Na shirye-shirye da faɗakarwa. Mama Africa Hausa TV, shirye-shiryen su ilmantarwa ne har faɗakarwa. Husaini Abdulkadir dan Hajiya jagora ne. Suleiman Tukur Ibrahim Tike dan malam ne. Cikin shirin mu shakata, cikin shirin mu shakata. Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa. Masu kallo barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan kuma kun huta, kuma muna muku a barka da shigowa wannan wata na azumin Ramadan, wato Ramadan Mubarak ko Ramadan Mubarak. Da fatan dai kamar yadda masu kallo suke kallon mu cikin nishadi, ya kamata ka san tunda ana azumi ne, ya kamata tunda mun ce shirin mu shakata, su shakata har su manta ma suna azumi a sha ruwa ba su sani ba. Amma ka fa su manta dan ana gab da sallar lokaci ya kai na buɗe baki. Ku ya hakuri.
ku tashi ku je ku bude batun ku. To wannan gaskiya ne a masu kallo kun san a koda wani lokaci shirin mu shakata yakan shigo muku da jaruman fina-finan Hausa mawaka da kuma masu tasowa a cikin masana'antar. A yau shirin ya yi sa'a domin ya yi dace ya kamo muku wani babban jarumi kuma mawaki a cikin masana'antar, amma an ce waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Zan bar ku tare da shi domin ya gabatar muku da kansa. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala masu saurari da kallon mu na wannan lokaci kuma wannan rana mai albarka. So ba tare da bata lokaci waya farko suna na Murtala Abubakar Mande wanda kuka fi sani da M Target a takaice kenan. Tagarin Gusau. Gaskiya ga garin Gusau mai albarka ba. Wato dan takaitaccen tarihin jarumi kenan. To jarumin mawaki ne ko dan fim ne ko kuma mai shirya wasan kwaikwayo ne? To a wannan layi ko in ce a wannan bagire na tambaya da kai mu a harkar industry na fi raja'a a kan harkar waka, kuma ko wakan na faɗakar da al'umma ba yi wakan soyayya ba ko wani bangare can ba. Waka ce nake yi, sannan wakan ma ta faɗakar da al'umma ce domin halin rayuwa na yau da kullum. Wannan gaskiya ne, wato wakan faɗakarwa ga al'umma. So kaman misali na ji a kurin da zaka gabatar da kanka ka ce M Target, kuma na san da shi aka san ka. Shi wannan sunan Target din akwai abun da kake manta. Na garin Gusau. Idan ka ce M Target ka dora na garin Gusau. To shi wannan M Target din a ina aka samu shi? Ta ya aka yi sunan ya bayyana? Shin a cikin waka ne ko mutanen gari ne suka baka wannan sunan? Alhamdulillah. Wannan tambaya da ka yi min kusan idan ban manta ba lokacin da aka yi hira da ni a Radio France International da kuma gidan rediyo na Bishan FM duk kusan su yi min tambaya akan wannan suna na M Target ina ya samu asali. To wannan suna M Target ko kuma in ce Target din tunda M din kowa ya san dai Murtala ake nufi. To shi wannan Target din ba a waka ne ya samu asali ba. Idan ban manta ba lokacin muna yara, kasan za ka ga yara a unguwa akwai gidan da za su fi shakuwa da matan gidan, za ga yara suna yawan shiga gidan. To akwai wata baiwa Allah da mun shaku da ita haka, duk kusan matasa dai irin mu a unguwa ba wanda zai ce bai yi yayin shiga gidan nan ba, saboda ita mai jama'a ce. To lokacin muna irin yin banki din nan asusu wanda yara suke tara kuɗi a ciki. To wata rana ne mun zo mu bakwai da abokanai na mun sau wannan asusu kowa da nasa. To sai aka zo gurin da za a ajiye asusun ana tunanin taya za a gano na kowa. To kai lokacin sai na karɓi biro, dama irin na katako ne, mun sa irin farin fefa mun sa irin kunu ko kuɗin nan mun masa leda da ya ɗan kyau ya zama wani style daban, an ɓatar da ainihin katako gurin. To sai na ɗauki biro sai na rubuta Target. To wannan Target ɗin da na sa to ta nan wannan suna ya bi na har iya yanzu, wanda yanzu ma wani in baka ce mishi Target ba bai sa ainihin sunana na gaskiya. bari tambaya wai da dalilin kudin nan da aka da kuka tara da ka samu sunan nan, wai ina kudin yanzu nan an cinye asusun ba fa ka saya ne ta, amma duk da wannan asusun da muka yi tun wannan lokacin ni yanzu zai mai jiki da yanzu duk abin da nake so na siya komai girman sa fa kar ka yi mamaki ko jirgi yau nake so in siya, to yadda zan fi samun natsuwa in tara kuɗi cikin asusun da wato zan gana tara cikin lokacin. A cikin gabatarwan ka ce kafin waka na faɗakarwa ba irin na soyayya ko kuma wani abu something like that ba. Me ya ja ra'ayinka kake ganin cewa kai wakan da za ka yi ta faɗakarwa ta fi jan ra'ayinka? Gaskiya ne. So a gaskiya ina da dalilai masu ɗan ƙwari wanda ya ja ra'ayina na jinginuwa ko in ce ya sami ƙwarin gwiwa a kan in tsaya waƙoƙi na faɗakarwa. Sau tari nakan ziyarci wa'azuzzuka na malaman addinin musulunci, wasu nakan kalla a
kafar sadarwa yanda malaman addinin nan suke faɗi tashi wurin faɗakar da al'umma nakan ga sukan tara mutane suna masu huɗuba suna masu nusharwa suna wayar da su akan rayuwa ta duniya to abin da yana matuƙar burge ni dai in ga mutane sun taru ta dalili na ina masu bayan da kuma za su amfana da shi har in samu lada to wannan abin ya ja hankali na sosai sosai na yi dubi da cewa gashi kuma ni ba malami ba ne mai tarin ilimi da zan iya tara mutane na riƙe masu irin wannan to Allah cikin ikonsa a wannan zamani na ga mawaƙa yadda suka rika san canza salon waƙa da ka san waƙa ta samo asali da maroƙa ne sai ta zo tana juya har ta zo ta mamaye kowane ɓangare har waƙa ta samu kowane bagire za ka samu masu yin asalin wannan waƙan na wannan ɓangare to sai na ga an samu mawaƙa waɗanda suke yin waƙa na faɗakar da al'umma in suka yi bayanai za ka ga bayani wanda malami zai kwashe awa ɗaya yana lecture a kan shi amma mawaƙi cikin baiti ɗaya sai ya faɗi wannan bayanin ko mutane za su yanzu a gurguje domin mu nuna wa masu kallon mu lalle cewa muna tare da target kuma wani irin waƙoƙi ya fi raja a kai ya kamata mu je mu duba a cikin waƙoƙin ka mu ɗauki guda ɗaya domin mu kalla mu gani sannan kuma mu ga shin wani irin rawa kake takawa a cikin fagen sannan kuma wani irin kokari kake masu kallo mu je mu shakata da wannan inda idan muka dawo za mu daura daga inda muka tsaya muna dawowa. Musa da zumunta 24 hours. Maza da mata na yi kiran ku kusa da zumunta 24 hours. Zumunci ya wuce wasa, da zan abin a yi gasa, aje shi har a rigasa, ku daina yin sa'insa. Waɗansu a waya suke ta zumunta, wasu su bar gari don sada zumunta. Mu dai muna fahar da ita zumunta, waɗansu ƙoƙarin su yanki zumunta, mu sada zumunta 24 hours. Target ne 24 hours. Na ce kwa target ne 24 hours. Garin Gusau nake zaune 24 hours. Ina hayi na bugaje 24 hours. Na so ku zan shaida ne 24 hours. Na ɗaura azama da sada zumunta, dan gashi na taho ina kaɗa jita, na yi sabon salo da waƙi zumunta, kusa da zumunta 24 hours. Kusa nazar da tunani 24 hours. Mazan mu yi mana nuni 24 hours. Kyale duk majanuni 24 hours. Mu yi shi ya wuce raini 24 hours. Zumunci yan uwa mu dinga kulawa, silarsa rayuwa ga alkintawa, koda a asibiti ne mu rinka biyawa, marasa lafiya mu zan gaidawa, mu zan gaida su 24 hours.
wato 24 hours a sada zumunta 24 hours kaga ni abin ya burge malam ni ma ka san na yawa ka yanzu nan musa da zumunta ku ce 24 hours 24 hours ka san me burge ni maza da mata na yi kiran ku wato ka san me burge ni wato abin da ya burge ni shine ka san ko da wani lokaci za ka ji wasu waƙoƙin ka rasa me ma'anansu ina suka dosa me ake cewa kawai shi dai ya yi waƙa ya ji a baki te mai daɗi to kawai bari ya fitar da ita ga jama'a to amma wannan dole ko ka ko ka so za ka ɗauki wani abu saboda zumunta wani abu ne da muka sani mai ƙarfi wanda mutane sun manta da shi me ya ji hankalinka kai waƙan zumunta wannan waƙa ta zumunta babban makasudin yinta farko ba na shirya ta bane don nema zumunta waka muna da wani shafi ne a whatsapp wanda sunan group din musada zumunta 24 hours to group din gaskiya ana abubuwa waɗanda suke ƙayatarwa da ko burgewa wanda har auren raki an hada cikin group din nan to sai ya kasance shugabannin group din nan sun nema group din nan waka domin girman da yake da shi lokacin da na ga tatin ɗin waƙan nan musa da zumunta ne ce to bari na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya shi yasa in za ka saurari waƙan ka saurari baitocin da ne a waƙan shi sunan group ɗin ya fito a sada zumunta 24 hours to nan 24 hours ɗin ya samu guri a cikin waƙar shi sunan group ɗin musa da zumunta 24 hours kaga sun ji na ambato group ɗinsu musa da zumunta 24 hours sannan kuma su sauran mutane masu saurara sun ji ainihin gundarin magana ta a sada zumunta ne to ka yake na amfani da magana ɗaya ta zamo ginshiki ga kowane ɓangare don da mutane za su alhaji murtala m target na garin gusau meniya to a cikin shirin ka dai shekaranka nawa a cikin wannan shirin cikin harkan waka a masana'antar to a gaskiya ba zan iya ƙididdige ma shekarun da na kwasa a cikin wannan harka ta waka ba saboda idan ban manta ba tun ina firamare nake rubuta waka ai ba magana yau ba tun 2004 kenan tun ina firamare nake rubuta waka amma ba na shiga studio ne nakan aje in na rubuta na aje amma a takaici dai 2010 ne na san na fara shiga studio har na yi amo wa baiti wa mike cewa na shiga na yi waka a cikin su za ka iya tuna wakar ka ta farko to gaskiya zai iya tuna waka wace waka ce ta farko ko za ka dan rera mana kana ai ba damuwa ka san a ce ba a rasa nono a ruga ko haka ne Zainabu yar uwa ki sani ke ce a rayuwa babu shakuwa asalin su baya haduwa sam to ina zuwa akwai magana a nan wace ce Zainab Zainab dai wata yar uwa ta ce da na so to Allah bai nufa da in aure ta ba ka samu wasu 'yan matsaloli ta wani bangare to ta dalilin haka da ya same mata haka ai kaji na ce Zainabu yar uwa to yar uwa ce ta jini to muna da alaka ranan da ka shiga studio nan da kace voicing wakan nan da kake wakan nan me ka ji a rayuwanka gaskiya me kace ji a zuciyanka a gaskiya na farko kana ji na farko first time da zaka shiga studio kin nan na biyu kuma wannan wakan ta soyayya ke kuma daga zuciya ne wani ka gane wani program daga zuciya daga heart ka gane so daga zuciya ne kace wakan nan so me kace wani irin yanayi kace ciki a daidai lokacin nan to gaskiya lokacin da zan je na yi wakan nan ba ni cikin hayyaci na 100% dan saboda lokacin da ya studio a fusaci na je da zumman zan yi waka na habaici ne ga mutanen da suka yi zagon ƙasa a cikin soyayyarmu da Zainabu har na rasa ta to amma tsananin sonta da yake zuciya na ga cewa duk ni taba wani na kusa da ita tamkar ita ce na taba to duk waɗannan baitocin da na tsaro na yin zambo ka san mawaƙi yana zambo da zai faɗi magana akan ka kuma kai ba bai dai faɗi sunanka ba kai dai ka san da kai so da wannan na shiryo
amma tsane yanayin soyayyanta da yake zuciya na ji ba zan iya wannan ba. A sai na juya kalaman soyayya zuwa wani bangare a cikin waƙoƙin Murtala M Target kam wacce ya fi so? Gaskiya waƙan da ya zama bakan damiya na wanda na fi so ba kamar waƙan nan ta zumunta. Wannan kenan wanda muka je waƙan na zumunta ina son shi sosai sosai. Yanzu a cikin waƙan nan ka ce ka fi so ta zumunta. To shin akwai wani wata waƙan da ka taba yi na shaye-shaye ba aiki ba kana ji ko so ni na saurari wakan kuma na san ni a tunanina ka tura sako ne kuma ka yi farakarwa da wannan waka sosai. Me ya jawo ra'ayinka? Saboda ka san mawaka wayansu lokaci suna tafiya haka sai su ga abubuwa sai su mai da shi su rubuta waka, shine turawa suna kira talent. a gane ko abinda mun da ba ma waka abinda mun muke ganin mu share sun suka gani sai zama musu wani amfani. To shin zaka ga mana dan abin nan experience da ka samu ko kuma kawai ne ka tashi ne kawai ka je ka rubuta wakan ko kuma akwai abubuwan da kace gani a cikin angon da kace zo na ko kuma inda ka je ka gani wannan abubuwa da ka tashi wakan nan ko za ka iya gaya mana kowane ba cikin? To alhaƙiƙanin gaskiya da daɗewa wannan waka ta shaye-shaye tana a zuciyata kuma ko da na rubuta wakan nan ta yi shekara ɗaya ban shiga studio na yi ta ba saboda abubuwa na shaye-shaye ko in ce babban abin da ya ja ra'ayina akan na yi wannan waka na shaye-shaye. Unguwarmu da nake a Gusau unguwa ce wadda ta tara mutane daban-daban, akwai malamai, akwai matasa marasa jin magana, akwai masu sare-sare da dai sauran abubuwan da ba su dace ba. To don harka ta shaye-shaye da jungle ina ganin yadda abubuwa suke tafiya na rayuwa, to wannan shine ya ja ra'ayina na ganin cewa na yi faɗakarwa akan harkar shaye-shaye. Masu kallo kada dai kumanta shirin mu shakata ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa, kuma kada kumanta za ku iya kiran waya domin tambayar wannan bakon namu daidai gwargwado yadda kuke gani wani abu ya shige muku a duhu. Kada kumanta ku iya samun mu akan wannan lamba 09085610655. Zan sake maimaita 85610655 09085610655. Akwai waka ta Juma'a babbar rana da ka taɓa yi, za ka iya ɗan taɓo mana kaɗan kafin mu je mu kalle ta? Mai tasarrufin komai nawa mai iyawa wanda shi ya ban iko in yi faɗakarwa, taimako nake nema jallaban iya ba, zan yi ɗan bayanin Juma'a a takaice. Masu kallo mu je mu kallon uwa ku gane hakan kun ji na wazance, fallalar tana da yawa kun ji a takaice, ku zai yawaita alkhairi Allah samu dace. Juma'a ta babbar rana Juma'a ce, yan uwa ku gane hakan kun ji na wazance, fallalar tana da yawa kun ji a takaice, ku zai yawaita alkhairi Allah samu dace. Mai tasarrufin komai nawa mai iyawa wanda shi ya bai iko in yi faɗakarwa, taimako nake nema jallaban iyawa, zan yi ɗan bayanin Juma'a a takaice. Juma'a ta babbar rana Juma'a ce, yan uwa ku gane hakan kun ji na wazance, fallalar tana da yawa kun ji a takaice, ku zai yawaita alkhairi Allah samu dace. Na gani cikin littafi a hadisance wanda ya yi wa fati Juma'a ya yi dace, babu shi ko baba zabar kabar a kwance, rabbana roƙon da nake samu mamu dace. Juma'a ta babbar rana Juma'a ce, yan uwa ku gane hakan kun ji na wazance, fallalar tana da yawa kun ji a takaice, ku zai yawaita alkhairi Allah samu dace. Kai ko dare na ma Juma'a ne ka yi dace, duk yana cikin falala na takaice zance, amma wannan gara basa duk ta muminai ce, wahidun ka samu ciki mu ma mu kasance. Juma'a ta babbar rana Juma'a ce,
yan uwa ku gane hakan kun ji na wazance fallalar tana da yawa kun ji an takaice ku zan yawaita alkhairi Allah samu dace babbar rana juma'a ce yan uwa ku gane hakan kun ji na wazance fallalar tana da yawa kun ji an takaice ku zan yawaita alkhairi Allah samu dace akwai wadansu wato juma'a ce babbar rana kuma gashi muna ranar da juma'a ne. Wannan gaskiya ne me jawo hankalin Murtala M Target har yi waƙar juma'a babbar rana. To wannan waka ta juma'a ta babbar rana ta ranar juma'a ne na shirya ranar na makara ina sauri zan je masallaci gab da zan shiga harabar masallacin na tarar da wani gungun matasa a tsaitsaye gadar duma da duma a hannunsu masallaci dai suka amma sun haɗa group haka suna ta hira kuma abin takaici hirar bal ne suke yi kuma galiman yana hudu ba da ko malamanmu suna faɗa cewa duk wanda ya kasance liman ya fara hudu ba ya zo yana magana to ba da sallar juma'a to wannan abu ya ja ra'ayina na ga cewa to ya kamata na ɗanci wani abu ta wannan ɓangaren don mutane su fahimci me ake nufi da waɗannan maganganu da malamai suka yi a kai. A masana'antar shirya fina-fina wasu da kuma waƙoƙi na san akwai wanda mai yiwa kake kallo a matsayin allon kwaikwayonka. Idan na ce allon kwaikwayo ina nufin wanda yake birge ka kake ɗaukan salo-salo na waƙan shi, wani mawaƙi ne yake birge ka? Gaskiya wanda nake jin daɗin waƙoƙinsa duk da dai ba salon waƙansa nake ba ina jin daɗin waƙoƙinsa ne kuma sauraron waƙoƙinsa sukan ɗora ni akan wasu abubuwa na da nake shiryawa shi ne Malam Aminu Alan Waƙa. Wannan gaskiya ne. Daga fara waƙan ka zuwa wannan lokaci menene ka taɓa haɗuwa da shi a masana'antar waƙa wanda ba ka taɓa mantawa da shi ba na farin ciki ko baƙin ciki? Gaskiya babban ƙalubalen da ba zan manta da shi ba wata rana ne akwai wata waka da zan yi sunan wakan yau da gobe turan da zan yi wakan nan na sha wuya tsabar wayan da na sha sai da na manta baiti ɗaya ban yi shi ba kuma a haka aka cire waka mun zo za mu yi aiki wuta ya ɗauki aka kunna generator studio an fara nan ma ya tsaya aka yi tashi haka ne je na ɗauko na shago na shi ma aka zo aka fara shi ma an fara kenan ya ɗauki kuma aikin nan gashi lallai ina so zan je wani program da shi da safe Zaria wanda kuma dole mota da asuba zan tashi in ban tashi da asuba ba akwai damu to aikin nan tun bayan sallar isha muke yin shi ba a gama ba sai karfe 3:30 na dare to ita wannan kawai na kwanta ban da lafiya kawai dai kai na ɗau caji wannan gaskiya ita wannan waƙan ya take za ka dan iya rera mana kaɗan? To yau da gobe sai labari yan uwa mu zan alkhairi mu tunani. Masu kallo mu je mu kalli wannan waka ta yau da gobe mu dawo idan muka dawo za mu daura daga inda muka tsaya muna dawowa. Hausa TV shirye-shiryen su ilmantarwa ne. Yau da gobe sai labari sha'ahu mai tunani ya yau da gobe sai labari yan uwa mazan
Mustapha masoyi naka Muhammadu Rasulullahi mun bi kaɗa ba wata shakka Maki Rasulu ya yi asara a lahira ko zai sha duka Rabbana ka ba mu wadata Barkanmu da dawowa daga kallon wannan waka ta yau da gobe. Ka ji wakan yau da gobe? Wato akwai wani abun da na gani yanzu sai abun ya dan abun nan na zuciya na. Matan nan da ta fada cikin jabon nan. Sai na ga wani ya gudu ya dauke ta. To dama muna bayani akan ainihin wannan waka wahalan da ka sha. Sai kuma to bayan sha wahalan nan kagan audio ne ka sha wahalan so sai na gan kaman da zaka tashi yin bidiyon kuma sai ka koma studio ya mai wani tunani ne ka yi da ka koma studio ka sace ka yi bidiyon ne to gaskiya ne abinda na kalubalen da na tsallake shi ne na koma don in tuna wasu abubuwa a kai ina ga aikin zai fi kyau shi yasa kai na zaɓi a aikin a cikin studio domin ba na manta abu kamar yadda na maku bayani ba na manta abin da ya faru da ni akan wannan waka ta yau da gobe shi yasa na ga lallai shooting wannan bidiyo a koma studio a shi kai zai fi to shi wannan waka ta studio ko da yake saboda ka ce saboda abin da ya faru ne shine yasa saboda akwai mawaka da yawa yawancin mawaka haka suna yawancin wakan nasu a cikin studio lokacin da zaka doki wannan matakin wannan tunanin ka yanke hukunci nan zaka je ka yi wakan na a studio baka yi wayan nan tunani ba kamar wani tunani kaman mutane sun saba waka a cikin studio bai kamata ce neman janyi ba to ai ka san kowa da nashi pattern bai yiwuwa don kayi wakan soyayya a cikin studio ni na zo na yi wakan siyasa a cikin studio ya zama ɗaya ne dole za a samu bambanci tun daga ma kayan da za mu saka maganganun da za mu yi kiɗin da zai fito a wakan komai da bambanci kowa da nashi bangare to alhaji murtala m target na garin gusau a matsayinka na celebrity hagan mawaka duk wanda yake celebrity dole akwai yadda za ka dinga al'amura da jama'a mutane da su al'umma yanzu ya kake al'amura da mutanen da suka san ka a cikin wannan sana'a kuma in ka hadu da su ya suke gaida kai irin suna murna mu'amalanka da su yawwa kuma yaya kace abin nan nasu ya kace mu'amala da su kasan me yasa na yi tambaya na kasan wayansu celebrity haka idan aka kira su wayansu sai su share mutane su tafi sai a ce wannan yana da girman kai kaman kaza to yaya kai kake mu'amala da mutane gaskiya ne to abu na farko dai kasan an ce dan adam ajizi ne dan adam tara yake bai cika 10 ba to rayuwa ta kan faru a kowane lokaci wani duk iya kokarin ka ba za ka yi masa daidai ba to magana ta gaskiya dai iya gwargwadon hali ni ana wasa ne mutane ina zaune da su lafiya yanayin girman da ka ban yanayin mu'amala ta da kai ban taɓa rena ka ba ko ba zan bari ka rena ni ba ba na ɗaukar reni a gaskiya ina da fushi akan wannan akan lamari na ka zo ka rena ni ba na ɗauka sannan kuma ba na rena ka duk abin da na ga ka zo da shi yadda ka rike na haka zan rike ka da shi haka ba na rena kowa ko mutane ba sa rena ni muna zaman lafiya da kowa gaskiya haka ne kuma ka san dan adam ajizi ne mutar yake bai cika 10 ba so a cikin wakokinka da ka yi duka akwai wanda ya taba kira ka ya ce wakanka bai yi mun ba sam babu gaskiya ban taba samun wannan kira ba sai dai gaskiya m target muna godiya da wannan kokari da kake nan kiraye suna maya wasu suna complain ma m target bai daga waya to ana uzuri a rayuwa saboda abubuwa suna yawa ba waka kaɗai ake ba akwai sauran abubuwan rayuwa da ake yau da kullum to abun ma ya zo yanzu ka tuna da ni banda waka kana da wani sana'a da kace yi gaskiya ne ni ina sana'a ta kamfani ne ina ma kamfanin sadarwa aiki
kama daga MTN ne, Glo, Etisalat da Airtel. Ashe muna zama da mai aiki ka san wannan yanzu ka san MTN na yanzu nan adai hakin nashi ko za ka abin nan. Wannan gaskiya ne. To shin Murtala M Target yana da aure? To ina dai da niyya insha Allah. Ana da niyya. Ana da niyya. To Allah ya kawo na gari. To a gurguje ka san yanayi na lokaci. Na'am. Ina so a takaice ya kamata mu je mu kalli a gurguje mu kalli wannan waka taka ta shaye-shaye mu ga shin wani faɗakarwa kai akai, saboda na kai mai tambaya akai kuma mun san dole za a janyo hankali akai. Ya kamata mu je mu kalla, idan muka dawo sai mu daura daga inda muka za. Masu kallo mu je mu kalli wannan waka ta shaye-shaye ga irin rawan ganin da aka taka a ciki mana da shaye ba aiki ba nemi na kanka in ka lura, sha'aninsa dai na biyawa kwanza ka duniya makaranta. Shaye ba aiki ba nemi na kanka in ka lura, sha'aninsa dai na biyawa kwanza ka duniya makaranta. Duniya idan mun lura babu masaniya na barinta, yau da gobe ga ka a raye jibi ka ji ka can makabarta. Wani kire na tambayar ka za ka ga duk abin da ka shuka, kai kai sai san barka in kai shari za ka ci duka. Shaye ba aiki ba neme na kanka in ka lura, sha'aninsa dai na biyawa kwanza ka duniya makaranta. Matasa mu kama sana'a shi ya kamata in mun lura, shaye ba aiki ba kai nazari ka sanyo lura. Mutuncin ka daina zubar wasa, hankalin ka canza dabara, da wuri ka nemi na kanka la shakka babu kai ba kura. Shaye ba aiki ba nemi na kanka in ka lura. Shaye ba aiki ba nemi na kanka in ka lura. Kuma ya ce kwazzaka duniya, ka san ba kowa ne ba haushe ba, wannan kwazzaka duniya din me kake nufi? To ai duk cikakken bahaushe in yaji na ce kwazzaka, wannan hausa ce ta sakwata na aro, kwazzo kwattaru. To shi ne ce kwazzaka duniya, kowa ya zo duniya ya san makaranta ce yanzu, duniya makaranta. To kwazzaka duniya makaranta. A yanzu alhamdulillah ka dan fara taka matakin nasara, kuma ka dan fara kaiwa gaci. Nan gaba wani irin kallo kake makanka anan da shekara 2 ko kuma me kake so, wani irin mataki kake so ka taka a harkan waka? To a gaskiya har ga Allah ban shiga harkar waka ba don in zama mashahuri ko in zama mai kuɗi ko in zama tauraron da za a rika magana da kawai ni na shiga harkar waka ne domin faɗakar da al'umman nan da na faɗa muku tun farko. To ban buri na ni dai mutane su rika amfanuwa da kalamai na da nake furtawa na waka a matsayin faɗakarwa ce wanda kuma suna neman in samu lalata wannan bangare. Wannan shine babban buri na a rayuwa. To Alhaji Murtala, kasan daga garin Gusau kake, kuma jihar ta Gusau ne ka zo. A duk jihar Gusau akwai wanda ka taba hadu da shi a cikin mawakan na Gusau, na jihar na Gusau? Akwai mai irin wannan wakan naka, irin wannan fatan nakan da kake yi a Gusau? To gaskiya ba ma a Gusau ba, amma cikin wannan harka ta waka kankat Najeriya ire-iren masu waƙoƙinmu ba su da kaɗan ne. Mafi yawancin mawaƙa sun fara ja a kan waƙan siyasa, waƙan soyayya. Aga wannan ɓangare guda biyu sai hip hop shine na uku, an fara ja a kan shi. To shi yasa ba wai a Gusau ba, ko a Najeriya gaba ɗaya waɗanda na sani masu wannan fatan na kaɗan ne. A Gusau ban san ma mutum ko ɗaya ba gaskiya wanda yake irin wannan tsari na. A gurguje wani sako za ka aika ga masoya masu kallon wannan shiri na Mushakata, wani irin godiya da kuma sako na musamman za ka aika gare su?
To masoya da dukkanin 'yan uwa da muke tare da ku a wannan shiri na mushakata na wannan gidan TV na Mama Africa Hausa. Ina jin daɗin kasancewa da kuke da wannan gidan TV. Fatan da nake Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan gidan TV. Kuma ya sa duk wani alkhairai da shari ya kare mu daga shi, daga abubuwan da za su faru zuwa nan gaba kuma inda suka faru Allah ya kara tsare gaba. Ina jin daɗi da kula da kuke bani ta yau da kullun, sakonninku da kuma kiran wayanku duk yana zuwa. Da Allah a rika hakuri da abin da aka gani. Ba na ɗaga waya ba tare da dalili ba, ko ba na kin ɗaga waya ba tare da dalili ba. To a zama masu uzuri da rayuwa, saboda dai ɗan adam ajizi ne kamar yadda na faɗa. Ɗan adam tare yake bai cika goma ba. Malam na mata, ni ma ka san mawaki ne. Yanzu zan yi waka sai kai mun amshi kafin mu tafi, ni ma in nuna bajinta ta. Ina da fikira da basira da fasaha. Ai a kwanan nan kai ma ya kamata na gan za ka saki wakan ka ba yau ko za ka dan taba mana wakan, tunda kai ba za a tambaye ka ba. Yanzu dai waka ne ni haka ji. Tun da dai shi ya fito da nashi salon, kuma kaga shi salo ne mai kira. Kagan ku bangaren ku masu wakan soyayya ne. Ni ma sai in fito da nawa salon wanda mutane za su ji su ansa. Ka san ni nawa salon, ni nawa kuma waƙoƙin da mutanen da zan inga juya saboda suna da ma'ana. Ka san da wacce zan fara? Na janje na janje na janje da gidan goro, goro ya bani tuwon dissa. Saba ina tsoro. Yaro za ka daina garin nan baka yi kudi ba. Masu kallo ya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin mushakata na wannan sati, kuma kada ku manta shirin ya tafi ne kai tsaye. Sannan kuma mun gabatar muku da shi tare da ni Husaina Abdulkadir dan Hajiya, da kuma tare da ku Suleiman Tanko Ibrahim na Malam. Wannan mu a yau Murtala M Target Gusau. Muke cewa kwaɗu da mu a sati na gaba domin ganin wa za mu samu muku a cikin shirin. Amma kar ku manta, idan za ku sha ruwan nan a ajiye mun alale da koko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mama Africa Hausa, Mama Africa Hausa. Mama Africa Hausa, Mama Africa Hausa. Shirin mu shakata, shirin mu shakata. Na shirye-shirye da faɗakarwa, Mama Africa Hausa TV, shirye-shiryen su ilmantarwa ne. Allah mama na, inda ce da ku ce mama na, mama ya baki mama ki saurara, ba ni saki cikin takaici, ne haka ne bajilci, ke ce mai ban abinci, mai shimfiɗa na kwana. Wayyo Allah mama na, wayyo Allah mama na, inda ce muku mama na, sai ku bi ni ku ce mama na. Bincika kowa